Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam barka da yamma. An wuni lafiya a gida? Lafiya lau. Ya aiki? Lafiya alhamdulillah. Allah malam taimako nake so kai mu. To Allah ya sa zan iya. Wallahi malam kaga ba dora tukunya da safa a gidana ba. Ba dora da rana ba. Ba dora yanzu da daddare nan ba ban san ya zai ba. Hine ne da Allah ka taimaka min da dan wani abu. To malam dan Allah dan annabi ni dai abin da zan iya faɗa ma. Kai hakuri. Abin da nake so da kai. To shikenan Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, nagode. Nagode. Allah ya kyauta. Kawai mutane ba dama su ga mutum a dan cikin suturarsa sai dai ka ji wannan ya zo yana bani ya Allah ya Ubangiji wannan hali da muke ciki ya Ubangiji ka sauƙaƙa mana ka dubi irin shugabanninmu domin ka rankwanta musu su ma su samu damar mana adalci Allah ka kyauta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji barka da yamma. Ka tashi ya gida ya aiki? Lafiya alhamdulillah. Alhaji wallahi matsala ce da ni. To me ya faru? Alhaji matsalar da nake ciki ita ce. Wallahi Alhaji gidana yau ba a karya ba. Subhanallah. Da ranar nan ma Alhaji ba dora abinci ba. Ga mangariba ta doso bani da kwayar dawa. Na rasa inda zan shiga Alhaji shine na to dan Allah da na ba taimaka mu. To dai yanzu ban san me zan ce ma ba ni ma wankan da ka ga nayi kuri ne. Zan je gidan abokina saboda zan taya shi murnar bikin da yi shi ma da yi a kara to amma ina ganin ina da naira 50 bari mu baka ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka karka da mu ka rike wannan. Nagode. Shine abin da ya ma da nagode. Ni ma kuri ne wannan. Nagode. To ba da. Allah ya saka da alheri. Nagode. Nagode. Karka da mu. Kai. Rayuwar nan ta canja. Yanzu haka kasar nan tamu ta zama shugabannin nan namu ubangiji Allah ka shirya mana su. Ubangiji Allah ka kawo mana zaman lafiya kasar nan ta. Kasa kowa wahala yake sha, kowa yana karɓar kiɗan janar. Kai, akwai damuwa. Ubangiji Allah ka kawo mana sauki. Shugabannin nan namu ubangiji Allah ka shirya mana su. Allah ka sa su ji tausayin mu. Allah idan sun tausaya mana Allah ka tausaya musu. Kaga wani gayi can, wancan gayan ina ga zan iya samu wannan ba da je gurin gayan nan. Allah ka gani. Allah ya ba mu sa'a. Wallahi kaga gidana ne da safe ba a dora tukunya ba da ranar nan ba a dora tukunya ba ga mangariba ta yi kwayar shinkafa wallahi gayi ba na magani shine dan Allah da annabin da ya za a taimaka min da Allah ko ragalin kwaki ne babbar magana ta karan kai da ai gaba ɗaya ni ma ka ganne yanzu da zaka samu ka kawo min garin kwakin ya kai wani biya a yamma nan ni kai na ga nan ka ga nan na tsaya ba dai gaskiya abin da ba a magana kai duk wannan wankan ranka da dai kai ka sai da kasan nan ake shan gashi gaskiya shi gaban nan namu gaskiya su dai to ubangiji gaskiya abin da ma iya damu to kai ka ga ni haka to ubangiji Allah ya kyauta mana Allah ya takaita mana wahala Allah ya kyauta nagode nagode ubangiji Allah ya rufa gaskiya ya da mutum Allah ta gaskiya ba a gaskiya na bi iya damun jama'a ya ubangiji Allah ka mana sauki Allah ka mana sauki a wannan al'amura da ake ciki ka duba bawan Allah dan Allah to ni ga ni ma ban samu na ci ba ina kuma ga wanda yake da iyalai na je samu ya ubangiji Allah ka mana sauki Allah ka raba mu da wannan hali da muke ciki ya Allah wannan shugaban namu Allah isa su duje mu su dubi halin da muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mu yanzu shi kenan muna ganin wai an canza a ƙasan nan muna ganin za mu samu sauƙi a hai abin inda ka san ɗaurin deman a yi haka abin nan yake talakan Najeriya na cikin masifa a tun safe ubangiji Allah ka fitar da mu wannan al'amari wannan canji da muke ganin shine mafi sauƙi a gare mu kuma ga kamar al'amarin da muka koma Allah ubangiji ka taimake mu a'a kai Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i dan wannan kaga fetur yayi tsada komai da kake sai a rahayan da ya tsada a kasar nan to wai manyan nan namu ya kuke so mu yi ne so kuke mun yi fito mun fito da ku ko inna lillahi wa Allah ya kamata ku tausaya mana
Allah ya kamata ku tausaya mana wannan al'amarin da kuke gani Allah in kuka kai talaka bango akwai matsala Allah ka sassauta mana amma bari ta je gidan dan mati wata zan iya samun aran garin kwaki a gurinsa wayyo Allah na